Sunana Abubakar Bashir mai shadda, shugaban kamfanin mai shadda Global Resources. Ni na shirya fina-finai kamar irin su Mariya. Tausayin ki ma nake ji Mariya. Saboda me? Saboda marecin ki. Mujadala. Wallahi akwai matsala. Mece ce matsalar? Na san ba za ka iya min maganin ta ba. To idan ka san cewa ba zan iya maka maganin matsalar ba, me yasa ka zo da ita nan wurin? Na kamu da su ne matsananci. Kanwa dubarudu. Kalan dangi. Ni sunana Tukur Kolo. Tantagaryar almaji. Ba ni nan. Na ki a me ke mai aikin gidansa. Uwar ta kake kira mai aiki? Uwarki. Allah ya tsakanin mu da kai. Wallahi ba ku isa ba. Sai kun da kare. Kayi nayi. Yaya hannu a cikin jaka? Ina haka hannuna ya fada ciki. Kuma kai hannun naka yasa inda zai shiga sai cikin jaka? Dan makale hannuna ne soja ne ni. Sarki goma zamani goma. Ko uwata da ta haife ni ga ta kina kallon ta ba ta mun katsalandan a cikin al'amuran rayuwa. Mun shiga uku. Sa mata ido nake sai abin da ta ga dama take yi domin alheri ne. Da kuma ni nan ma da ke gani. Aisha. Haba Profesa, saboda rashin adalci dukkaninku kuna so ku yi rufa-rufa kuma nuna 'yata ce take da laifi. Sai fa da na biya miliyan 10 sannan suka fito da yarinyar nan fa. Sallai miliyan 5 ta bamu kuma ita ta kadin. Lamba. Lamba ɗaya ce tunda komai kin sace waye zai ce ake bani ma in ce soyayya ce sanai wannan zance waye bai san yanda soke sa ai zo lamba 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 da sauransu. Ina farin ciki sanar da ku cewar insha Allahu a ranar Asabar da misalin karfe 8 na dare za mu sarkar muku tallan gagarumin shirin mai dogon zango na farko mai suna dan jarida a YouTube channel ɗina mai suna mai shadda Global Resources. Da fatan masoyinmu na duniya za su danna kararrawa da kuma subscribe akan wannan channel namu domin samun wannan gagarumin shirin namu mai suna dan jarida wanda zai fara zuwa muku ranar 18 ga watan Disamba da misalin karfe 8:30 na dare. Na gode.